dama da hauna lafiya maki sake. Nasıl mimo geldi çağır. kowa shigo nan ka ce cin zakalmi
shigo su zauna. Sarkin zaki. Ku zauna duk inda ake a zauna kawai. A kulle da kofa ya isa haka nan. Wala mata su ce wannan. Sarkin zaki. Sarkin zaki. Allah shi ce sarki. Sarkin zaki. Suna cin hanya. Wala ci. Wanda suke tsaye ku yi samu wuri ku zauna. Wala ku zauna. Wala ku shigo ku zauna. A saurara a yi shuru Allah, a yi shuru, a yi shuru. Allah shi tafi sarki, Allah shi kara ma sarki lafiya. Manyan sarakuna da suke wannan wuri an kuma yi abin da al'ada ya tanadar kamar yadda martaba ya ba da umarni. Don haka yanzu za a saurari jawabi
na mai martaba sarkin zazzau na wannan nadi da aka yi wanda galadiman zazzau dan majalisar mai martaba sarkin zazzau shi zai gabatar da jawabi a madadin mai martaba sarkin zazzau. To da Allah ana so a saurara da Allah. To da Allah ai shiru ka samu ai gyara ai shiru za a saurari jawabi na mai martaba na wannan nadi wanda galadiman zazzau zai karanta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لمطلع صوت الرجل الله سبحانه وتعالى يقرأ مسرتي ذاته لمطلع صوت الجوا بصوت بكم بركة الزوا يوم مجلس صلي أجمعي سورة جماعة muna mutu barka da zuwa godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala ila da amincin Allah ya tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yau ranar 16 ga watan ɗaya mai mataba sarkin zazzau ya tabbatar Hajiya Maryam Aliyu Abdullahi da sarautar gaban matan zazzau. mai mataba sarkin zanzo ambasada nuhu bamali a yi shuru mana a yi dan shuru a yi shuru to wannan sarauta ne na jagaban matan zanzo saboda la'akari da da cewa rawa wajen taimaka marayu gina masallatai makarantu da ke lardin da Najeriya gaba daya. A dalilin haka ya sa mai martaba sarki ya fara baki da wannan sarauta saboda da kuma ina da gida kuma masu sha'awar irin wannan abubuwa sai su yi kokari a yi aikin da ya kamata gaba da addu'a saboda yadda halin da ƙasa take ciki a yi makasa addu'a a yi tattalin zaman lafiya. Mun gode ran sarki. To sai a yi addu'a liman zai addu'a. salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يغنيه فضل صلاة لفاتحة آية الكرسي الله غفرت منا Allah gafarta mu iyayenmu da iyayenmu da malamanmu da malamanmu da shakannanmu da sarakunanmu da sauran musulmi. Ya Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye mana addinin mu, Allah ka mana imanin mu, Allah ka mana mutuncin mu, Allah ka mana jinin mu, Allah ka mana dukiyoyin mu, Allah ka mana mu lafiya da samu lafiya. Ya Allah mun tumu gare ka dukkan musulmi suke dawo mutum na ƙasa musamman wannan yanki na mana arewa Allah ka dauke mana. Allah ka dawo da zaman lafiya, Allah ka dawo da ƙwaron arziki, Allah ka dawo da abinci, Allah ka daɗa mana albarka, Allah ka shirya mu, Allah ka daga hawa su, Allah ka daga hawa da mu samu zauna lafiya. Yi wata wasu yanzu Allah ya daɗa maka lafiya, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya kiyaye ka, Allah ya kiyaye mutuncin ka, duk abin da zai nauyi Allah ya sauƙaƙa mana. Girma zagafan zazzau, yadda aka shiga lafiya Allah ya sa gama lafiya, Allah ya daɗa mana albarka.
manyan bakin da suka zo manyan masu martaba sarakuna da sauran manyan baki da zuwa ko'ina Allah mai da kowa gida lafiya na zuwa da sabu lafiya da masu da yabo albarka bismillahir rahmanir rahim wa idan salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an fala yastajibu li wa li'minu bi la'allahum yashkurun ولله فاطر السماوات والارض عالم الغيب والشهاده أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا يختلفون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق والبارئ والمصور له الأسماء والحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. duk wanda aka naɗa yakan hau doki amma ita ja gaba mai mataba ya ɗauke mata saboda girma da kuma hali na rashin lafiya na kafa mai mataba ya ce ya amince ku je a mota duk kuma a yi shagalin biki lafiya yana wa fata da Allah ya a fara fita ne. Bismillah.